Kowace tafiya tana farawa ne da kyakkyawan fata, amma ga matasan Afirka da yawa, tafiyar hamada zuwa Libya tana zama matakin farko na shiga kabari. Muna ganin hotunan abokai a Turai, muna jin labarin arziki, amma ba a taba gaya mana gaskiyar abin da ke faruwa a tsakiyar yashi ba. Wannan ba labarin wasa ba ne, labari ne na hawaye, jini da rugujewar mafarki. Idan kana tunanin barin gida don ka shiga wannan daji, dakata. Ka saurari wannan saƙon kafin ka yanke shawara da za ka iya nadama har ƙarshen rayuwarka. Komai yana farawa ne daga garin Agadez. A nan ne za ka iske dillalan mutane da ba su da tausayi, waɗanda ke kallon ka a matsayin kaya ba dan adam ba. Za su karbi kudinka, su loda ku akan motoci kamar ita ce, su gaya muku kwanaki kadan ne. Amma daga lokacin da mota ta tashi, rayuwarka ba ta da daraja a wurinsu. Idan ka fado daga mota, ba za su tsaya ba. Idan ka yi rashin lafiya, za su barka ka mutu a tsakiyar yashi. Burinsu kawai shine kudinka, ba tsira ka ba. A tsakiyar hamadar Sahara, inda idan ka ba zai hango ƙarshen yashi ba, rana tana ƙona fata, iska kuma tana shoki numfashi. Ruwa yana zama babban burinka a duniya. Akwai ruwan matasa da kishuwar ta kashe a wannan hanyar. Ƙashinsu yana nan bazu a cikin yashi ba tare da an san ko su wane ne ba. Mahaifiyarka tana jiranka a gida, tana tunanin kana Turai, ashe yashi ya binne ka. Babu wani arziki da ya cancanci wannan wulaƙanci da kuma wannan mutuwa ta kaskanci a tsakiyar jeji. Waɗanda suka yi sa'ar isa Libya kuma suna iske wani sabon nau'in azaba. Libya ba ta da tsaro. Babu hukuma ga mai hijira. Za a kai ka gidajen yari na ghetto, inda za a rika dukkanka ana kiran danginka a gida don su biya kudin fansa. Matasanmu maza ana mai da su bayaye a gidajen gini da gwana ba tare da biya ba. Mata kuma ana keta musu mutunci. Wannan shine abin da dillalai ba za su taba gaya muku ba. Mafarkin Turai ya koma zama bauta a cikin garuruwan da bindiga ke mulki. Ba wai kawai hamada ce ke cinye rayukanmu ba, idan ma kai sa'ar isa cikin garuruwan Libya, har yanzu rayuwarka tana rataye a kan igiyar rami. Akwai masu matasan Libya waɗanda ba su da aikin yi kuma ba su da tausayin Allah, waɗanda aikinsu shine bin gidajen da masu hijira suke haya. Waɗannan matasa suna zuwa ne da bindigogi a zare, suna balle ƙofofin gidajen masu hijira a cikin dare. Ba sa duba cewa kai bako ne ko dan uwa musulmi. Abin da suke nema kawai shine kudi, wayoyinku ko duk wani abu mai daraja da kuke da shi. Idan kai kokarin kare kanka ko kuma baka da abin da zaka basu, ba sa shakka wajen zare harsashi su harbe ka mutu a banza. Da yawa daga cikin ƴan uwarmu sun rasa rayukansu, ba a teli ba, ba a hamada ba, amma a cikin gidajen da suke biyan haya don su samu barci. Wannan shine rashin tsaro da masu hijira suke fuskanta a Libya, ƙasar da babu doka, inda bindiga ita ce ke mulki, da jinin bako ba shi da daraja a idan batagare. Don haka matasa, kada ku bari ƙwadin abin duniya ko yaudarar hotunan ƙarya ta jefa ku cikin wannan rami. Arzikin Allah yana ko'ina, da ana iya samunsa a gida ta hanyar dagewa da sana'a da haƙuri. Gara ka zauna a gida cikin talauci, amma da mutuncinka, ka tafi ka zama gawar da ba a san ko su wane ne ba a hamada. Allah ya tsaratar da mu ya kuma jikan waɗanda suka riga mu. Wannan sakon na ƙarshe ne, rayuwarka tana da daraja, kada ka saida ta ga dillalan mutane. Matasa yanguwana, wannan ba tauratar ta bace, gaskiya mai dadi. Kada ku bari ƙwadin arzikin gaggawa ya sanya ku jefar ta rayuwarku a inda ba a san darajarta ba. Libya ta yau ba ƙasar da kuke zato bace, fade ne na fashi da makami, bauta da kisan mulla-mulla. Shin yafi maka ka zauna a gida ka ci abinci da iyalanka cikin kwanciyar hankali, ko kuma ka tafi can inda za a balla maka ƙofa da bindiga ana neman jininka? Arzikin Allah yana gida, yana cikin sana'a, yana cikin hakuri. Kada ka sai da rayuwarka ga dillalan mutane. Muna kira ga shugabanninmu da hukumomin tsaro. Matasanmu na karewa a hamada da telin Mediterranean saboda rashin damanni a gida. Ba wai kawai kama masu fataucin mutane ya kamata ku yi ba, ya kamata ku samar da ayyukan yi, ku inganta ilimi,
sannan ku ba matasa dama da za su guna ƙasarsu. Idan matasi yana da abin yi a gida, ba zai taɓa zaben fuskantar bindigar fashi a Libya ba. Ku tsaratta gobe kafin goben ta ƙare a cikin yashin hamada. Idan ka kalli wannan bidiyo, kada ka bar shi ya tsaya a wurinka. Raba shi, share ga abokanka, ga danginka, da duk wanda ka sani yana niyyar hijira. Wata dalalinka zai sa wani ya fasa tafiya sannan ya sire da mutuwa. Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma kare mu daga sharrin masu neman ruguza rayuwarmu. Na gode.